su duk 'yan islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan rabiul awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili alqur'ani ko sunna. Ibnu ishaqa shi ya faɗe ta a cikin sira, da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba aya ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar, ba bincika ba kai ma kawai sai ka je ka kwarbo a matsayinka na malamin islamiyya sai ka zo ka an haifi manzon Allah 12 ga watan rabi'il awwalu. ƙarya kake, wuta za ka je wallahi sai ka tuba, domin me ƙarya ka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi, nawa mu ba da'awar ilimi muke ba, mu abin da muke cewa